A nan kuma al'ummar garin Tsakuwa da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun karrama wasu 'ya'yansu da suka yi fice wajen bayar da gudunmawarsu domin ci gaban yankin. Wakilinmu Naziru Idris Ya'u na ɗauke da ƙarshen labarin. An gudanar da bikin karramawan ne a yayin babban taron shekara-shekara karo na 6 na ƙungiyar Tsakuwa mu farka da aka gudanar a harabar makarantar firamare da ke cikin garin Tsakuwa. Daga cikin waɗanda aka karrama sun haɗar da Sarkin Tsakuwa Alhaji Ismail Santali Tsakuwa da shugaban ƙungiyar Tsakuwa mu farka Alhaji Tasuwa Alhassan da tsohon shugaban makarantar Alhaji Mamuda Shehu da kuma ɗan kasuwa Alhaji Umar Muhammad Banufe bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban garin Tsakuwa. Sauran waɗanda aka karrama sun haɗa da shugaban hukumar bunƙasa yankin Arewa maso yamma Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji da kwamandan Hisba na jihar Gombe Malam Rabi Idris da ɗan jarida kuma darakta tashar gidan talabijin na Bakar Rimi Nasiru Yusuf Ibrahim da wanda ya sassa ƙungiyar Tsakuwa mu farka Malam Ibrahim Al-Mustapha Sani. Da yake jawabi a wajen taron, Sarkin Tsakuwa Alhaji Ismail Santali Tsakuwa ya yaba wa ƙungiyar bisa ƙoƙarinta na tallafawa ɓangaren ilimi da kiwon lafiya da tabbatar da tsaro tare da ƙarfafa gwiwar mambobin da su ci gaba da bayar da gudunmawa don ci gaban garin baki ɗaya. Shi ma nasa jawabin shugaban ƙungiyar Tsakuwa mu farka Alhaji Tasuwa Alhassan Tsakuwa ya bayyana cewa ƙungiyar ta tara sama da naira miliyan 6.500 ta hanyar gudunmawar 'ya'yan ƙungiyar a cikin shekara guda, inda aka kashe wannan kuɗi wajen tallafawa malaman sa-kai da jami'an tsaro na sa-kai da gyaran makarantu da ba da tallafin karatu da kuma gyaran ofishin 'yan sanda na garin. Haka kuma a ɓangaren gidauniya da aka saka a wajen taron an samu nasarar tara sama da naira miliyan 1.100 a yayin taron domin ci gaba da ayyukan raya al'umma. Taron ya samu halartar shugabannin al'umma da mazauna yankin waɗanda suka yi alkawarin ci gaba da marawa ƙungiyar baya. Naziru Idris Ya'u ɗauke da rahoto.